suka shiga cikin wannan tattaunawa ta musamman. Akwai gidan talabijin din nan mai suna Trust TV wanda wakilinta Abdullahi Izmo Yamaji yake wakilta. Abdullahi Izmo Yamaji, barka da zuwa ranci. To masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai kuma wakilin gidan talabijin na jihar Katsina KTTV Ibrahim Mamman Manufofi. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Baya ga shi na dab da shi akwai wakilin gidan talabijin na farin wata Ibrahim Abdullahi Yusuf Dutsen. Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai Hussein Bako Malumfashi wanda shi ke wakiltar Jakadiya rediyo da talabijin, wanda a daidai lokacin da muke gabatar muku da shiri suna watsa wannan shiri kai tsaye ga masu kallon mu. Jama'a assalamu alaikum, sunana Hussein Bako. Akwai kuma wakilin gidan talabijin na ƙasa wato NTA Awal Halin Kufaso. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. To masu kallon mu, kafin mu koma ta kan waɗannan wakilan kafafen yaɗa labarai na talabijin da muke wannan tattaunawa da su ta musamman, za mu roƙi baƙon namu na yau mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Alhaji Garba Yakubu Lado Danmarke domin a takaice da ba mu tarihin rayuwarsa kafin mu da tambayoyin da waɗannan 'yan jaridu suke da shi. Mai girma ɗan takarar gwamna, masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarka. To alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Mun yi Allah madaukakin sarki godiya da ya amince wa da dama duka wannan tattaunawa da mu bisa kan manufofin da muke bisa gudanarwa a Ramadan. Suna yin Allah ya kan da nasara da sauran da muke neman wannan jihar Katsina. Kamar da aka sani, suna Sauda Garba Yakubu Lado gari Danmarke a ƙarƙashin kuma kankara, kuma a nan na yi makaranta ta firamare school, sannan na yi makarantar jika ka dawo a gwamnan secondary school ta Kano na ƙarƙashin kuma kankara. Sannan na taho nan Katsina gwamnan Katsina na yi makarantar kwana, daga nan na je Katsina Sokoto ta kankana mai Zaria na yi diploma, sai na yi makaranta nan Katsina Sokoto ta kai na yi advanced diploma. Ba ga wannan a ɓangaren siyasa na fara siyasa tun daga matakin shugaba da kansila, kuma da sashen kuɗi da mulki na ƙaramin hukumar kankara. Bayan wannan aka naɗa ni kuma na zamanto mai ba da shawara na musamman da shi shugaban ƙaramin hukuma. Bayan wannan kuma na zo na yi takara, na tsaya Allah ya bani nasara na zama shugaban ƙaramin hukuma. Da wa'adinmu ya cika kuma na sake takara ta gaba na nemi majalisar wakilai, wanda ya haɗa da mazaɓar kankara da sabuwa da faskari. Bayan na gama wannan shi ma shekara huɗu na makon na tafi kuma na wakilci zon ɗin gaba ɗaya a matsayin ɗan majalisar dattawa. Wannan shi ne matakan da taka a matakin zaɓe. Sai na ɗaya takarar gwamna a 2011, wanda kun sani waɗannan da an ta samun damuwar ta cikin gida. Zaɓe ya rage kwana 8 ba mun zaɓuɓɓuka na National Assembly, mun samu nasarar lashe zaɓuɓɓukan gaba ɗaya. Zaɓe ya rage kwana 8 ko ta ɗaukar ƙara ta cire ni ta ce ba ni bane ɗan takara. Ta ba shi Aminu Bello Masari a wannan lokaci.
wanda wannan ne ya sa kusan da kila lokacin cikin izinin Allah ya mutu da alamu da al'ummar jihar Kano tun lokacin su zaɓe na zama gwamnan jihar Kano to Allah kuma bai kaddara lokacin ya yi ba. Wannan shirin da aka yi kawo aksi ya sa aka ba shi mai wa'azi gwamna misali a matsayin gwamna a ɗan takarar gwamna wanda yake ya tsaya a jam'iyyar CPC, wanda za ka ji wasu na ta tsokaci iri kasance ba su san mai faruwa. Wasu lokacin suna cewa ma ni na ɗaga takara ko na sauka ma ko aka yi wani yarjejeniya da ni. To amma wanda suka san kusan masu wannan mutane ne wanda dai kawai wanda sun san gaskiya suna yarheni na siyasa. Allah su kila abin da za a liƙa mutum sai a rika wannan yaran wasu suna ganin cewa kamar ma ni na sauka daga takarar. Halin kotu ce ta cire ni ta ce aminu yadda misali shi ne zai tsaya maka a wannan lokaci su wannan kira kaɗan daga cikin kusan gwagwarmaya ta siyasa baya ga wannan lokaci kuma ana taɓa kasuwanci inda tun inda koko yana za ta shigo tun da dama kasuwanci shi ne tsada shi ne ka tashi wanda ana yi su da masu da duk da ana taɓa siyasa kuma ana taɓa ɓangaren kasuwanci muna taɓa noma kan shi ma wanda kowa ya sani shi ma gidan noma ne gidan kasuwa ne gidan siyasa siyasan nan da muke ba a yanka muke ba sun sha da anonu tun muna yara muna abin gani ana kuma Allah ya sani ko taso noma muka sa interest tun muka shiga ake bugawa da masu to mai girma sanata kasancewa ka wanda ya tashi abinda mutum yake cewa grassroots politician ka fara harkokin siyasa ka tun daga ƙasa ka shiga kasuwanci ka shiga noma ka shiga harkokin siyasa babu shakka ka taho da kudurce-kudurce da dama waɗanda kake da su na hangowa cewa idan Allah ya ba da wannan dama za a ci da jihar Katsina gaba. Ta haka ne muka yi tunanin cewa mu ɗauki waɗannan fannoni na rayuwa a jihar Katsina kashi bayan kashi domin mu ji waɗanne irin kudurce-kudurce ka taho da su. Ta haka ne zan ba da dama ga wakilin gidan talabijin na jihar Katsina Ibrahim Mamman Manufashi ya yi magana akan harkar ilimi. Girma sanata za mu so mu ji idan irin wato kudirin da kake da shi idan Allah ya kai mu bayan kammala wannan zaɓe na shekara ta 2023 ka zama gwamnan jihar Katsina a ɓangaren ilimi kasancewa shi ne shiki na rayuwa. Wani tanaji kai na ganin cewa an haɓaka wannan sashe mai mahimmanci ga rayuwar jama'a. To alhamdulillah kamar yadda ka sani ilimin nan yana daga cikin tsari na domin shi an ce ilimin shi da lafiya an babu ilimi addinin mu kan shi ba zai da yawan yi shi da ita kanta mu'amalar rayuwar da al'umma. Su babu shakka an ka kalli jihar Katsina wata jiha ce mai tarihi jiha ce wadda ta yi fice ga magana ilimi saboda in ka duba tarihi baya za ka ga cewa musamman ne musamman ko manyan mutane wanda suka karɓa abubuwa na tarihi na ci gaba za ka yi cewa a nan jihar Katsina suke da su kaga ta samu asali tana da tushe amma abin da kai ce yanzu za ka ga cewa wata kasida da nake karanta a kwanakin baya na ga cewa jarba da aka yi kusan kusan ta 33 cikin 36 na jirgin da wanda ba karamin ci ba wanda kwarai kuma abin kunya ne abin da kai ci goma na jihar Katsina kamar duk ɗan jihar Katsina domin shi da inda ka ji cewa jihar ta yi fice kan abin kirki to ba za ka so a ci kuma wani dalili ya sa kan koma baya ba. Daga wannan na tsaya na kalli shi kan shi ilimin da me yake matsalar da yake da shi a fahimta ta wani na fahimci cewar ilimin nan na foundation wato ilimi na primary school na tsaya na ga shi ne musamman inda matsalar ilimi ta kaka gida ba kuma za mu iya
dawo da martaba ilimi ba sai mun kalli wannan ɓangaren, domin shi ne tubali. Kamar gini ne ka tashi kawai ka ce za ka zo bisa yashi ka kama sabu, duk yadda ya kai za ka tabbata an taka zai rubuce. Amma in ya zama to an gina, an samu foundation, an sa kankar, an sa kudi, ya yi siminti, ya zuba, to duk irin yadda ka ɗora, duk nauyin da za ka ɗora za ka ga zai iya ɗauka. Kuma haka ne, so abin da na lura ilimin primary su nan kusan shi ne babban matsalar mu, wanda kuma shi ne da burin Allah kai ga nasara in fara ba muhimmanci kwarai da gaske. Na farko dai na fahimci cewa muna da ƙarancin malamai su kansu, sannan su kansu malaman kuma muna da ƙarancin ƙwararrun malamai wanda suke koyar ma yaran mu. Akasarin malaman da suke koya su kansu malaman mafi akasari suna da buƙatar ilimin su kansu. Ilimin bai ba su da ingantaccen ilimin da za su iya koyar ma yaran mu. Za ka ga malamin jarabawa da za ka yi ma ɗaliban, wasu malaman in ka musu ba za su iya amsa ba, saboda mafi akasari abin da ne da shi mafi yawancin malaman nan an ɗauke su bisa alfarma. Duk yawanci malamai ne wanda kusan in ce ciyawomin ƙaramin hukuma suka ɗauka, wanda na kasance ɗaya daga cikinsu, na yi ciyawa na ƙaramin hukuma, na san irin al'ummomin da aka yi a wannan lokacin. Mutum zai zo da takardun shi kawai a ce ga ɗana ya gama karatu, saboda zamani na siyasa a ɗauki mutum ba tare da an mai interview an tabbatar da ya cancanta wani abu ba. Wasu mata za a ga an je makarantar ma ba ko da yaran suke ba, ɗinkin huduna suke. So za ka ga cewa yaro ya kashe shekara 6 a aji, wani in ka ce ya karanta ma ABCD bai ma iya, wani in ka ce ya rubuta ma layi ɗaya shekara ɗaya na wasiƙa ko wani abu da bai iya. Haka za a lokacin da za a yi jarabawa, sai dai malamin wasu ko ana jarabawa suna zagawa suna ba yaran sata ansa, domin kada a jarabawa ka da yaron kila ba wanda ya iya ci a aji, su gama a ce sun ci jarabawa ta haife. Haka za a kwashe su sai makarantar gaba, su je malamin ya shigo aji ya gama surutun shi gaba ɗaya, yaro bai ma san me yake faɗi ba. Ƙasar mu ta kasance wata ƙasa wadda cin hanci da rashawa ya yi katutu a ko'ina. Za su ke wani yanayi na ga mutane nan babu aikin yi da sauransu, kuma wani abu suka fi koyo da shi. Yanzu kuma mu sallame su, sai mu buɗe wasu sassa inda za su riƙa zuwa lokutan da za su riƙa zuwa aji suna koyar da yara, sai mu ce su ta aji su zauna su ma a koyar da su. Mu ɗau wasu lokaci ko wata 6 ko shekara ɗaya, sannan a sake musu jarabawa a ga cewa shin yaya ilimin nasu ya inganta, yanzu sun kai level da za su iya koyar da yaran. Sannan za ka tadda akwai ma'aikatu da dama wanda mutane suna da ma'aikata kuma babu shekaru. Da irin wannan ina ganin an muka da za mu duba mu ga mutum da wani irin za mu iya ɗauka wanda suke da wani kuma suna da ilimin da za su iya koyar da yaran a matakin firamare, sai mu wawwatsa su. Albashinsu da yana nan ba da wasu da ba, amma maimakon ka je ofis ka zauna ko kuma ba ka ma zuwa ofis sai nan da za ka ɗau albashi, sai mu tuttura su mu kai su nasu firamare school ɗin, in mun tabbatar da cewa suna da ilimin da za su iya koyar da yaran. Inda kuma ya zama dole sai mun sake ɗauka wasu malaman, bi hanyoyi mu sake ɗauka wasu malaman. Duk abin da za mu yi mu ga cewa wannan ilimin ya inganta. Mu ɗauko ɗayan shekara 4 da za mu yi kuma mu ga cewar yaran suna iya karantawa, suna iya rubutawa, kana iya musu magana da kowane harshe su fahimta. Kuma mun san cewa idan muka yi wannan foundation da lokaci kaɗan, mun san cewa za ka tabbata darajar ilimin za ta taɓa na yaɗuwa. Sannan za mu koma na baya ga wannan kuka zuwa da wannan bullo da wasu allowance na kyautatawa wanda zai ƙara kyautata ita rayuwar malaman makarantar kansu, su ƙara samun natsuwa na yadda za su samu kwanciyar hankalin koyar da yaran nan. Wannan ɓangaren ilimin firamare school kenan, kuma za mu tabbatar da cewa mun samar da kayan aiki, musamman za ka tadda abubuwan da muke da su sun yi
za ka ga cewar yaro 200 a aji ɗaya. Yaya malami zai karantar da yara su fahimci da me ake karanta da koyar da su? Azuwa za ka da a ƙasa yara suke da wuri. Shi kyakkyawan muhalli yana ƙara ma wata azuma da sha'awar yin abin da sha'awar masu zuwa makarantar. Za mu samu da kujeru da dukkan aikin da ake buƙata. Kuma kamar yadda na san za a yi tunanin yanayin ƙalubale da muke da shi na maganar kuɗaɗe. Kamar yadda na faɗa a lokacin da muka yi muhawara na cewa a irin ɗan labarin da muke samu, gwargwadon iko idan aka samu gwamnati wadda take ta sa ido kwarai da kuma takulu da rayuwa al'umma, a irin ƙarancin abin da ake samu za a irin abin da ake cikin ido ake samu. In aka yi manajin da kyau, na tabbatar da kamar experience na da zan yi amfani da shi, wanda shi ne yana ɗaya daga cikin nake hangen na da sauran in takarar cancanta, saboda na taɓa ko'ina. In ka ɗau ƙaramin hukuma, na zama shugaban ƙaramin hukuma, na san da irin abin da ake a ƙaramin hukuma. So yau Allah ne da ni gwamnan jihar Kaduna, na san da inda zan tattoshe. Babu wani kobo da za a iya kashe shi ta hanyar banza wadda ba hanya wuce da za ta ci da al'umma gaba. Babu wani samfuri da wani shugaban ƙaramin hukuma zai zo da shi da ba san shi ba. Na yi kansila, na suna. Na taɓa majalisa can ma, na san abin da ke. Ma'amaloli na kasuwanci na sani su ma, duk na san wuraren da za a iya yin wani abu da za mu tattoshe. So ta wannan hanyar muke ganin in muka tattoshe ɗan duk wasu na inda wasu kuɗaɗe na fita ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma za ka ga wani abu da zai da wani muhimmanci ga al'umma, amma rashin kula da shugabannin da rashin damuwa da al'umma sai ka ga ya isa ɗan wasu nauyin da ke da damun al'umma. So ta wannan hanyar na san kamar ƙarancin azuwa da muke da su za mu iya hankali a hankali tsawon shekara 4 mu ga waɗanda muka iya yi da samun su aiki da gyara azuwan kansu, ya zama yaran mu suna zuwa su ga muhalli mai kyau don su ƙara samun ko a sa su ji suna da jin na son su zo su yi karatu, da kuma ɗan alamunsu da shi zai ƙara kyautata da rayuwar su kansu malaman makaranta. So ga ilimi kusan wannan nake da ƙudurin shi, musamman ilimin primary school ɗin nan shi ne yafi damuwa na abin da nake kwana da shi nake tashi da shi, inda cewa yaron zai primary school ba tare da cewa ya ce secondary school ko ya san cewa bai san me yake ba. Amma yanzu kawai sai dai 'ya'yan masu hannu da shuni, amma duk ɗan talaka za ka fitar da ilimin ya riga ya lalace. Sannan ina da tsari a san dai a ɓangaren ilimin, musamman in ka diba ƙasar mu matsayin ƙasa ce ta musulunci, kuma akwai iyaye wanda su sun fi son su sa yaran su ɓangaren karatun addinin musulunci. Ina ganin babu laifi wannan a ba su dama su ma ya zama an gina su makarantun kansu inda addinin musulunci ko ake koyarwa. So ina da tsari wanda za mu fara a hankali, maimakon iyayen yara su riƙa ɗaukar yara suna tafiya da su makarantar allo, a ji yaro da shekara 2 ko shekara 3 ba uwa ba uba, babu wanda zai riƙa lura da tarbiyyar shi, babu abinci, a tura shi bara, ƙarshe ya tafi yana wanke-wanke, wani can ya je ya samu wasu aƙidoji wanda bai dace ba ya koya. Ina da tsarin buɗe makarantu wanda shuri za a karantar da Alƙur'ani da Larabci da duk abubuwa da suka shafi addinin musulunci. Ya rage iyayen yara zaɓi wanda suke son makarantar boko su tafi, wanda suke son su kai yaran su makarantar addini gashi. Wasu wannan ke da ɓangaren ilimi. Wani muhimmin ɓangare na rayuwa shi ne ɓangaren lafiya. Bahaushe ya ce lafiya kuma jiki, sai da lafiya ake yin waɗannan al'amura. Za mu ba wakilin gidan talabijin na ƙasa wato NTA
dama domin ya magana akan tambaya akan manufofin mai girma sanata akan fannin lafiya. Mai girma sanata, gwamnatocin da suka gabata sun bullo da tsare-tsare daban-daban waɗanda ake kirarin cewa an jiro da su ne domin bunƙasa sashen kiwon lafiya. Ganin irin abubuwan da ke faruwa a wannan sashi, idan Allah sa ka samu nasara, wani irin tsari za ka fito da shi na ganin cewa tsarin kiwon lafiya ya inganta a jihar Katsina? Wato wannan shi ma wani ɓangare ne wanda ina kwana da shi ina tashi da shi. Akwai lokacin da na samu damar ziyartar asibiti shi haka, lokacin da na tafi ziyara don ɗan taimaka ma masu ƙananan ƙarfi da marasa lafiya. So da lokacin da na je tsakanin ga Allah haƙwala ne irin matsayin da na ga asibitocin za ka tada cewa ga mara ya ne kwanci a ƙasa ko tabarma babu ƙasa ganin ƙasa a fulo, kuma su fulo ɗin ma ya lalace, wani wuraren babu siminti, wurin yana wari wanda wannan kaɗai ma wata cuta ce kanta. Da na tambayi likitocin suka ce ainihin mutum saboda naira 500 ma waɗanda suka mutu ba su da adadi, marasa lafiya da za a kawo su mutu saboda naira 500. Kwata-kwata na isin fari ya ce to Allah shi kiyaye wannan dole astaghfirullah lazim. Ba abin da zai hana shi a gaban yi kawo in su mutu su shiga wuta. A irin yadda na ga yanayin da asibitocin musu, amma ka da mutum da ya zauna ce ya kwashe hujja a ɗin. Na ce ya kamata shugabanni suna samun lokaci suna zuwa asibiti da imani da shiga mutane. Za mu da hannu mu tabbatar da cewa duk asibitocin da muke da su na gwamnati an gyara su, an samu musu kayan aiki, an ga kuma samar da magani kyauta ga al'umma. Duka wannan shi ma mutane za su ta ce na ne magana kuɗi, na ne magana kuɗi. Kamar yadda na ce akwai another leakages inda kwato kuɗaɗe ake kashe su hanyar da ba ta dace ba a gwamnati. Zan tuna lokacin da muka yi muhawarar nan ta kwanan da ta BBC. Na yi wannan magana cewa lallai ana samun hanyoyin da kuɗaɗen al'umma na fita da dama wanda kuma ana kashe su hanyar da ta dace ba. Zan iya tuna a ranar sai ga wata takarda daga gidan gwamnati ta fita, an ba ƙananan hukumomi abubuwan na hidda kowace ƙaramin hukuma kusan miliyan 15 a ɗauko don za a tarbi zuwan shugaban ƙasa, wanda wannan ba da ɗan shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasa ba zuwa zai takara zuwa zai kai buɗe aiki. Zuwan kai misali kusan adadin miliyan 500. Wannan miliyan 500 idan ka tura ta wurin maganin kana son kowane asibiti na ƙauyukan na gyara su, za a iya gyara su. Amma kaga za a kashe ta wurin wata expenditure wadda ba ta da amfani rana ɗaya. Yanzu in ka ɗauka gobe ɗan takarar da mai APC zai kawo ziyara na, kowace zuwa gama an tura mata naira miliyan 9. In ka tara su 34 wurin miliyan 100. Wannan kuɗin in ka so maganin miliyan 300 yau ka ce za ka rawa masu mutuncin zai iya sha fiye da wata. Al'umma suna zuwa asibiti suna sha ba tare da sun biya kuɗi ba. So da irin wannan expenditure wadda ba ta da wani amfani ga al'umma ana yin ta kusan kullum. To kasancewa ta kamar yadda ce kuɗin shugaban ƙaramin hukuma, kuma zan shigo da in je ba da niyyar ɗaukar naira ta al'umma ba kuma zan gani za a ɗauka a bari ba. Ina ba ku tabbaci kudin na yi tunani irin wannan rikici sun ta kushe. Akalla za ka iya sayan kowace karamar hukuma magani na miliyan da zai iya kusan kowane mota guda. So kudi na ne wannan gyara asibitocin nan, sannan zan riƙa ziyara ta ba ta ƙarshe ga ganda da asuba na zira asibiti. Zan tabbatar da na gargaɗi shugabannin ƙananan hukumomi in na zo asibitin kalau da zama da kallantar da
wata asibiti tana waki, to za mu sa ƙarfa wando da ita. Zan rika ziyara ta ba ta ƙare kamar 12 ina zan iya cewa sai ku tashi mutum a ga na dira in ga azimi can ɗin kusa da ko azimi jibiya kazan asibiti zan dira in ga menene yanayin asibitin yaya yanayin malaman su yasa a tandin ga marasa lafiya. Su wannan zan tabbatar da cewa na sadaukar da kai na lokaci ba da ba rana, ina tabbatar da cewa ina ziyara asibitocin, ina tabbatar da abin da ya dace a mai. Wannan kenan ga ƙananan asibitocin da kuma duk general hospital ɗin za mu tabbatar da mun gyara su. Wasu wanda za mu yi upgrading za mu yi upgrading nasu. Because lafiya ɗin nan ba abu masu wuce. Sannan ina da tsari na sashi 3 da muke da su a jihar nan. Ina da son kowane sashi zan gina asibiti babba, wanda asibitin nan zan wadata shi da kayan aiki na dukkan cututtuka, wanda a burina babu wani ɗan jihar Katsina da zai riƙa tafiya ƙasar waje neman magani. Zan tabbatar da duk wasu na'urori na wadata su a sassan nan guda 3, kuma ɗauke ingantattun likitoci da za mu kula da su. Ita ma wani sashi ne na cewa ba da duk wasu ƙwararrun likitocin saboda rashin kyakkyawan albashi ko haƙoƙi wasu duk sun bari masu da ƙasar nan. So sai ga cewa yanzu yadda wahalar rayuwar nan ta yi cewa tiket kawai in za ka tafi ƙasar waje kila kuɗin tiket ɗin ya isa ma ka biya treatment na rashin lafiya. Ko wannan kaga za a ɗauke ma al'umma wani, don kada kuma asibitocin da zama to komai ka san aka ce na gwamnati an ɗauke shi kamar kayan manna. So zan tunanin in shigo da private investors su kan sa jari koya, domin in ɗan kasuwa ya saka jari ciki ba zai ba abin da ya lalace. Gwamnati tana da wani kaso, shi ma yana da wani kaso. Sai mu ɓullo da wani tsari duk ɗan jihar Katsina wanda marasa lafiya ne ɗan ainihin jihar Katsina, za mu iya cewa to kila ba ka da lafiya aikin ka zai fasu misali naira 100,000, to za mu ce za mu ba ka kashi 70, mun ɗauke ma nauyin kashi 70, za ka biya kashi 30. Ba don kuma wajen wannan abin ya zama to an yi sustaining asibitin ba a bar shi cewa ya lalace ba. Idan ka ɗauka zuwa kamar asibitin mana kashi lokacin da aka gama asibitin nan abin sha'awa kamar kana asibiti, amma yanzu in ka je suke kuka kiwon su kayayyaki ma muna tunanin kamar ma kwashe su aka je aka sai. So abin takaici irin ka samu shugabanni marasa kishi kuma irin wannan su wasu abubuwan sai ka rasa ma wace irin kwakwalwa Allah ke zuwa musu al'umma. Babu tausayi ko babu imani ba, sai ka rasa ma me ke ba. So da izinin Allah ɓangaren lafiya ina da wannan tsarin. Abokina an ga cewa common man haka da ƙaramin ƙarfi dai haihuwa ne ɗan ciwuka dai haka na abin da to za a iya kai ka hanyar magani ke ta ma ba tare da biyan kuɗi ba. Wato dangane da abin da shafi lafiyar nan akwai gyare-gyare na asibiti da ita gwamnati mai ci yanzu ta APC take cewa ta yi. Ta ce za ta gina wasu asibitoci manya a wato ɓangarori 3 da ke akwai na jihar nan. Magani kamar ɓannan kuɗi ne fiye da a ce an gyara waɗanda ke akwai yanzu? Alhamdulillahi Allah ga wata mala. Ina son ka samu dama ka ziyarci asibitocin tun da gwamnatin nan ta hau aka gaba da gyaran asibitocin. Ba na tunanin akwai har yanzu wanda aka gama gyaran su shekara 8, wannan ba abu kunya ba. Renovation ne da kwano can ne fenti nan da sauran. Ba wasu na'urori aka kawo sabbi ba, ba wasu malamai aka kawo ba. Bige-bige ne, in fact na samu labarin mafi yawancin in ka tambayi 'yan garin suna Allah wadai da wanda gyara, domin
kayayyaki irin nagartar kayayyakin da suke akwai a da, to waɗanda aka sa yanzu ba su da wannan nagartar. kuma wani irin abin kunya ya wuce tun da wani shekara 8 duk irin ko asibiti mai za ka gina sabo ko min girman shi shekara 8 ya kamata ka gama shi. Bare renovation aikin miliyan 100 da wani abu, haka aka yi ta jan aikin. After some time a ce an ƙara yin variation, an ƙara yin kuɗi. Aikin da in ka samu ingantaccen ɗan kwangila zai gama cikin wata 1 ko wata 2. Har yanzu duk asibitocin nan ka je ka bincika babu asibitin da aka gama. Ka kai wannan general hospital ko bakin hanya za ka wuce za ka ga yanzu akwai wurin da ganin gyare wani wurin ma za ka ga duk yana ta zuba. Ka kai na kanke ka gani gani, ka kai na dutsen ma ka gani, ka kai na kuntuwa ka gani. Nakan ziyarci lokaci so ba irin wannan gyaran mu asibiti ne muke so mu gina ingantattun asibitoci wanda kamar yadda na gaya ma za ka ga cewa gara ka ɗaya na cikin gida da ka taimaka ƙasar waje, abinda duk za ka samu ƙasar waje insha Allah muna da burin mu ga cewa mun gina mun equipin nashi da duk kayayyakin da ya kamata wanda za ka iya samu su a nan Najeriya, a nan kuma za ka kaɗa da izinin Allah. mai girma da takarar na inda akwai wani fanni da jama'ar jihar Katsina za su ce sun ji jiki ɗan tsakanin nan shi ne fannin ayyukan gona. Jihar Katsina jiha ce wadda take kusan kashi 80 zuwa 90% manoma ne da makiyaya. Wakilin Trust TV Allah Izma Yamaji za mu baka dama ka yi mai girma ɗan takarar gwamnati mata tambaya akan abin da shafi fannin noma. Alhamdulillah. Distinguished Senator, jihar Katsina jiha ce da kaso mafi tsokar manoma ne, manya da ƙanana da yanayi iri daban-daban, wanda za ga akwai madatsun ruwa da ake da su da albarkar ruwa, amma har yanzu mafi rinjayen manoman da muke da su ƙanana ne waɗanda ba su wuce yin noma domin su ci abinci ba. Ta wace hanya za ka bi domin ganin cewa an ɗaga martabar manoman nan sun yi noma domin ciyar da ƙasa da kuma sayarwa ƙasashen waje don noma kawai don cin abinci? To alhamdulillah noman nan kamar na gama ni ma manomi ne, ina noma kuma na san alfanun noma, na san kusan nukan da nazari ni kaɗai haka shashi. Wasu abubuwa da ke tada mu da hankali muna yara haka, nakan ga gidaje na noma cewar za su yi noma, za ka ga cewa bayan an gama noma sun gama duk damuna ta zo sun gama neman su sai ka tadda wani yana da trailer 10 wani trailer 20. Amma yanzu irin waɗannan gidajen sai na ga cewa sai sun yi awo suke iya mace da kansu. Abin da ma suke noma ba su ma iya abin da za su ci fiye shi sa shekara sai sun yi awo. Da ka bayan duk sun gama noman gonarsu sun abu suna da closing stock na 5,000. Na iya sai ne ke shi ne da wani sai na lura da wani abu da cewa mafi yawancin mutanen noman da ake yi ana noman bisa asara. Za ka yi noma ka gama ka tada cewa buhun masara an kai lissafin abin da ka kashe ya kama ma naira 20,000 da wani abu. Amma can kasuwa ka kai shi kana sai da shi naira 8,000 ko 10,000. Saboda kuma tsarin mu irin mutanen mu na ƙauye, tsarin mu na ƙauyawa, kunyawa muke ji wai a ce kuma shekara ta kewaye ba mu sake wannan noman ba. Kaga in kana da jarin miliyan 10 a wannan shekarar kila in ka sai da amfanin gonar gaba ɗaya jarin nan ya koma kila ko miliyan 7 ko miliyan 6. Ba ka la'akari da wannan ne suka dai burin ka a ci ka sake noma ka aima da riya ba ka noma gonakin ka ba ka sake noma wannan kuɗin. The same shek da following ya in ta dawo
in kai lissafin cost of production na kowane abu da yadda kake sai da shi, wani ka faɗi 30% na 40%. So wannan na ɗaya na lura da cewa every year manoman mu jarin is going down, ragewa yake har a kai an kai level da sai ka jingilar da wata gona ka iya noma sauran gonakin, an kai ga wasu ma noman ya cinye gonakin. Saboda mun kadiba yanzu manomi yana sayan taki kusan naira 40,000, amma buhun masara yana ƙasa da naira 20,000. Wani magic ka zauna simple sai ka ɗauka daga sharar gona, huɗa, shuka, noma, wata huɗar girbi, a buga amfanin gonar, a tura a yi waye a kawo in kaɗa kai. Akwai wani mutum wani aboki ya zo yana ta burga yana ta ce ai shi bana amfani kamar kyauta aka ba shi, bai taɓa samun amfani irin kaza aka bai. Ce tsaya mana yi lissafi, yi mun lissafi abin da za ka yi tuna wanda ka kashe. So muka fara lissafi da shi, sai ga shi kowane buhu ya kama mai naira 20,000 a abubuwan ma da zai iya tunawa. Muka lissafi lokacin a masarar na ina jin buhu 8,000 ba. Sai na ji shi shu na ce ya lahiya, na ce ai shi ya ji kamar bai lahiya. Na ce su to abin da ke damu saboda ba mai lissafi. Na ce kaga kana ta tsalle, wannan ita ce gona wanda yake ganin ta yi kyau kenan, yana cewa ma Allah ya ba shi amfani kyauta bana. So wannan abin shi ke damu gonan. Duk ma kasarin manoman mu ina gama ana noma bisa asara ake. Shi ne yana ɗaya daga cikin abin da ya talauta mutanen mu na arewa. Tun da dama babu wata sana'a da ake, noman nan ne daga shekara sai shekara. So really a mu a gwamnatance abin da muke da tsari in Allah ya kai mu da nasara. Farko dai za mu ga cewa wace hanya za mu bullo da wani tsari wanda su kansu manoman za mu tabbatar da an samu ingantacciyar kasuwa. Za mu zauna da za mu sami team wanda suka ƙware kan harkar noma da suna arzikin ƙasa, su ba mu shawarwari. Zan ba da wannan ƙalubalen gare su ce ina son in gane ma don ina son in taimaki manoma. Wace hanya za mu gwamnati ta taimaka ya zama kuɗin wannan suna sai da amfanin su ba tare da sun yi asara. Ko dai mu gwamnati mu da wata ma'aikata wadda za ta riƙa sayan amfanin gona, bayan da an gama noma mu zauna mu costing mu ga cewa kowane manomi kila buhun amfanin gonar shi ya kama naira kaza, mu ga cewa to za mu iya ƙara ne wani percentage don mu bunƙasa noman, mu ba su wani garanti na cewa suna noman ba tare da asara suke ba. Gwamnati ta sayi amfanin gona, mu kuma mu bincika ƙasashe na waje inda za mu iya hidda amfanin gona. Inga kuma inda zan kullo da maganar takin na zamani shi ma. Yanzu bacin rikicin da ya faru na yakin nan na Ukraine, ina da business partner da muke tattaunawa a wurin yadda za mu zo mu gani samu kamfanin taki ingantacce wanda za mu gani da a jihar nan da zai iya wadata jihar nan da taki. So zan matsayina na ɗan kasuwa nan ma al'umma za ta samu amfani na nan. Zan tabbatar da cewa mun jawo ɗan kasuwa yadda za mu zo mu ga an yi wata ma'aikatar taki wadda kuma ingantaccen taki. Manoman mu zama suna samun taki ne bisa farashi mai rahusa. Mu ga mu yadda kuma in an yi noman kamar yadda ce za mu gwamnati ko ta riƙa siyan noman, mu kuma muna saida ma wasu ƙasashe ko muna wani exchange dai haka. Wani dai mu kulle wasu shige da fice
wanda zai sa ita kanta wannan hanyar tana ɗaya daga cikin tsari na ita ma kanta jihar mu ta samu kuɗin shiga a wannan ɓangaren. Kuma mutanen musamman matasan ta wannan hanyar ne wanda nake ganin shi ma yana da wani tsari wanda zai rage mafi yawancin mutanen masu zaman kashe wando. Sannan in ka dubi ɓangaren noman ranar nan akwai rashin kulawa ga gwamnatocin mu, musamman yanzu ka dubi manyan dam da muke da su. In ka duba jibi zobe dam ɗin, jibi sarki, jibi jibiya, jibi su gwagwaye da sauran dam Katsina. Dams ne wanda idan ka sami gwamnatin kulawa aka mai da hankali. Kamar zoben nan na samu kulo da tsare-tsaren noman rani tun lokacin 1911. Na san mun taka rawa wurin tabbatar da ya zuba mu wurin enough money na ganin an samar da abubuwa na noman rani wanda aikin nan ya yi nisa. Amma tun da Allah ya yi ne da sauran gwamnatocin da suka zo aka kowa kula ba a sake yin wani abu a zuwa gani a wannan ba. Kuma sai ka tadda rashin kila gwamnatin jiha na ɗaya ko dai ita ko da biyan ɗin yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Ai akwai ayyukan da gwamnatin jiha ta kai in ya shahi gwamnatin tarayya kuma bayan ka je ka kai gwamnatin tarayya ta biya ko kuma ka yi amfani da influence ɗinka al'umma kai za su shiga wani ka je can ka baka tabbatar da an zo an gama aikin. Amma fi yawancin gwamnatocin wasu ba su yi wannan. To zan yi amfani da sanayya ta na ɗan majalisa nan ma na san damammaki ne da dama da ake samu idan ka bi kana da kyakkyawan dangantaka da majalisa matsayin nan suke yin kasafin kuɗi da sauransu. Su an kabi nan kamar irin waɗannan ayyukan wanda za ka ce kila an samu ƙarancin kuɗi ne sa aka yi bazar da su kilo sun kai kashi 90 ko 80 bisa ɗari, kashi 10 ne ya rage a gama su. Duk wannan damar za mu ga cewa an zo a da waɗannan ayyukan domin al'ummar mu su gaba. Domin ɓangaren noman rani ne ɓangare ne kwarai da gaske shi ma wanda yana son ba muhimmanci. Mu ga cewar mutanen mu suna amfana da shi. So ina ba ku tabbaci don Allah kai mu kan suna cikin ƙanan lokaci za mu tabbatar da cewa yadda kake gani a jihar Kano wajen su kuma ina da sauran jihar Kano in ka biyo ta kowane ɓangare za ka ga cewa jihar Kano ta canza. Dan ne ke fa dam sun yi su zo da wani haka. Sannan ka biyo ɓangaren kiwo su fi ma. Nan ma wani ɓangare ne wanda nan ma za ka rage zaman kashe da dama. Noman kifin nan kuma noma kifi za ka tada yana jarin shi ba wani jarin kirki yake bukata ba. Da naira 50,000 ko 100 sai ka tallafa mutum ya kama kiwon kifi. So nan ma wani sashe ne da zan tabbatar da cewa mun taimaka wa mutane da dama don su samu abin. Sannan ina da tsari na musamman in ka kamar masu maganar noman rani dole sai mun samu wasu ma'aikatu ɗan kakkafa a sassa wanda zai garanti yin kasuwar su masu noman rani. Musamman ba za mu so a ce sun yi tumatir da dama duk sun rasa inda za su kai shi, kayan su ɗaukar su kai shi inda su wani abu ya lalace. Kankanan nan haka da abubuwa idan ka samu kuɗi da wata ma'aikata da za a ce amma ɗaya ta wannan za ta riga ta ci tumatir ana yin tumatir da gungun abu da wani ɓangare ne wanda zai taimaka kwarai da gaske. Shi dama abin da nuna ne so ya noma amfanin shi ga kuma kasuwa. So duka ina da tsari na kawo 'yan kasuwanmu mu ga cewa idan mutanen nan suka noma ko kuma akwai garanti za su samu kasuwa kuma za su sai da amfanin nan ba tare da cewa suna sun shi a asara ba. Sannan ka ɗau neman shinkafa kan shi ɗin shi ma duk gidajen shinkafa da muke da su har yanzu ba a yi mutum da wannan su. Har yanzu akwai ƙarancin abin da ake amfani kamar ita shinkafa wanda ake sarrafawa
budurwa sarta na san abubuwan akwai tsare-tsaren da yawa da yake lokaci na fuskantar mu kai maganar rashin zaman kashe wando da dai makamantarsu. Wannan ya kawo mana tunanin cewa akwai matasa akwai jama'a a jihar Katsina masu irin wannan abin takaicin da ake yi. Wakilin farin wata za mu so kai mai girma sanata tambaya akan al'amarin samar da aikin yi ga matasa da kuma kashe zaman kashe wando. To mai girma ɗan takarar gwamna, kafin mu je ma ga abin da ya shafi matasa din, tunda magana ce ake ta amfani da dukiya al'umma wurin yi ma al'umma aiki. Akwai wata gona da wadda tsohon gwamna Ibrahim Shusho mai gina wadda ake cewa Songhai, wadda an yi ta a Zobe an kuma yi makamancin ta a Mero ne ko makamancin nan. Kuma ana duk wannan abubuwan da ka ambata ana samar da su tun daga kwayaye, noman alkama, itace da sauransu. Menene matsayinta a wurinka da kuma wato hanyar da za ka yi wurin ganin cewa an gyara ta a cigaba da aiki yadda ya kamata domin samar da ayyukan? Kun bincika gonar tana nan ma ba an ce sun sai da ita ba. Haka muke to su gina da ita. To ka ga duk yana daga cikin kamar yadda na ce ma in ka samu gwamnati da ba inda wani kamar su yanzu in ka duba irin wannan tsari da aka kashe al'umma don al'umma ta ci gaba, maimakon gwamnatin da ta zo ta sa ta ci gaba da ganin cewa wannan wurin ya zama an rike shi ya ci gaba da al'umma sun ci gaba da amfana, kuma an ji an sai da wanda aka sai da kuma ban tunanin suna amfani da shi ba. Idan ina wucewa wani sai an kawai ma kamar ko haƙi kai, so ka ga babu tsari wannan. Dole wannan akwai waɗannan abubuwan dole wanda mun sun sake waiwayo su, mun ga cewa mun dawo da jihar su domin al'ummar mu ta ci gaba. Mu ga irin matakan da za mu ga cewa mun gyara abin al'umma ta ci gaba da amfana da shi. To abin da ya shafi samar da ayyukan yi a jihar Katsina, jihar ce wadda ke ta samar da matasa wanda suke gama makarantu na gaba da sakandare da yawa, kuma sannan akwai ƙalubalen rashin aikin yi da sauransu. Wani irin tsari ne kai matasa wurin samun musu da ayyukan yi, kila wanda ba su yi bokon ba ma su ma wani tsarin tsari kai musu, lura da cewa ga yadda Dubai market take da kuma Katsina City Mall da sauran wurare wanda mallakar gwamnati ne amma da an bar su haka nan. Kai wani irin tsarika ne gare ka a wurin ganin cewa an bunƙasa samar da aiki? To ka ɗauka kamar su Dubai market da ta magana da su Katsina City, to zuwa za su share abu su zauna ba sai da abin da za su yi ba. Kaga dole sai an kullo da tsari da zai tallafa wa matasan kansu. Za mu yi masu training mu ga cewar wannan wani irin sana'a kuke sani, mu ga mai gwamnati za ta yi ta tallafa musu. Kowa za ka tada akwai irin abin da yake tunani a kwakwalwar shi, wanda in ya ga irin wannan layin kila yana ganin zai samu nasibi. Domin ka ɗau magana ka ce aiki, gwamnati kusan ba ta yi ɗaukar duk mutanen da ke zama kashe aiki. Dole sai an dawo ɓangaren kasuwancin nan, kuma shi ya sa kake ganin kamar yadda na cewa za mu yi amfani da ɓangaren noman rani ne. In ka ɗauki ƙasar Kano kamar yadda yawan misali, za ka ga yawanci matasan su ma su damu da mai gwamnati take ciki. Da safe tashi sun ce gonakinsu, za ka ga cewar kila mai aikin gwamnati a wata yana ɗaukar naira 50,000 ko 1,000. Kila shi ka tadda matashi yana samun turnover ko abin da ke shigo a jiho shi miliyan 1 a wata. Ina zai saurari mai wani samun da zai ɗauki. To in muka za mu bullo da wannan, idan muka tabbatar da cewa mun inganta harkar gona na kwarai da gaske, kamar yadda nema magana a zama ganin noman shinkawa yanzu, duk irin shinkawa da za a noma a ƙasar nan za ka da ba ta isar ma a gidajen shinkawa. So kaga in ka tallafa da mutu ana ingantaccen wadataccen noman rani, dubban mutane ne nan zai kwashe. Sai dai ka ta ganin sabbin motoci suna ginawa a ce manoma ne sun shigo gari.
ka da walwala da komi ta ci gaba. So wannan wata hanya ce wadda za mu taimaka wa matasa kwarai da gaske, kuma dole sai su kansu matasan ma mun gyara rayuwar wasu, saboda matsalolin shaye-shayen nan za ka da matasa yawanci su lalace saboda shaye-shayen nan. Once ka bar yaron ka ya fara shaye-shaye, to za ka da rayuwar sai dai tunanin na wanda ya tashi ba zai iya tunanin wani abu na kirki da ko na. To wannan ma dole za mu yaƙi da wannan ƙwarai da gaske, sai mun buɗe wasu gidaje wanda za mu tabbatar da su da kuma wasu da education centers haka, wanda za mu tabbatar da an samar da malamai waɗanda ƙwayar ta riga ta yi illa a hankali, ana ba su magunguna, ana da su yanke sauransu har abin ya fita jikinsu, sannan kuma sai a sa su layi na daidai da kuma kashe dubban gannan da ake duk wannan shaye-shaye ne. Ka ga cewa za a ta yawon siyasa, yara sun ɗau makamai da sauransu sun zo bayan mu ƴaƴanmu suna gidajen mu, ka ɗau ƴaƴan wasu ka ba su ƙwaya ka lalata su. Dole sai mun yaƙi da duk irin waɗannan ta'addanci, mun tabbatar da cewa mun gyara rayuwar matasanmu. Abin yana so da har ya kai ga matan cikin gida, magana harkar baliyan ɗin da sauransu. Wani abu ne wanda kusan annoba ce ta shigo ga al'umma, sai mun tashi sai mun yaƙi da wannan. Otherwise za ka da matashi ya sha ya kwanta ya tashi sai wurin la'asar, in ya tashi dan nema abinci ya ci kuma wannan ƙwayar zai ƙara samun lafiya ƙara shi. So ka ga ba rayuwa ta riga ta lalace. Yiwuwa sai sa za mu dawo kan gwamnati yanzu. Wannan irin tsarin da muke da shi kenan, da mata kuma tabbatar da cewa mun tallafa musu ta hanyar ba su jari da kuma koya musu sana'o'i su ma. Ba kawai mu koya ba sana'a mun ba ka tafi ma turin ce ka mutu. Amma mun ba da za mu tallafa da wani abu mai kyau, kuma tallafawa ta kirki wadda mu ga ɗan lokaci ke ma kin ɗauka mutane da dama suna ci ƙarƙashin wannan sana'a da kika buɗe. Shi ma matashin daga mun tallafa shi ma kila ya ɗauka mutum 10 ko 20 ƙarƙashin shi na suke aiki suna ci. To muna ga ta wannan hanyar zuwa ɗan lokaci mu taɓa wannan gobe a taɓa waɗannan, da kuma buɗe masana'antun nan kamar yadda na gaya maka. Sannan in ka diba cikin tsare-tsaren mu na ganin cewa mun tallafa wa matasa, to kamar wannan gidan windmill ɗin da muke da shi, domin in ka lura dole sai da wutar lantarki, shi ne major matsalar mu musamman nan. To muna tunanin wannan, ina tunanin in Allah ya kai da nasara, yana daga cikin abubuwan farko da sun tashi sai in ga cewa sun fara aiki. Za mu buɗe wani ɓangare kamar wata industrial park haka, wanda wannan mutum zan auna a ga cewa mega wannan zan iya saki al'umma kuma man sai amfani da ita, mega kuma nawa za mu saki mu kula ma waɗancan. Yanzu ka ɗauka wasu sister tana nan ziba ka ba abin da take yi, dubban mutane nawa za su ɗauka. Ina jin takaici duk lokacin da na wuce ta nake ganin kawai ga tana aiki ba abin da ake da ita, ko matsalar wutar lantarki ce. To duka irin wannan, ga rice mill na an buɗe, ga gidan taki nan duka an buɗe. To duk wannan dole suna amfani, in ka bar su ka ce su rayu kan generator ba za su iya yin wannan da za su iya samun abu a ƙarshe ka da cewa dole ba da za su sun kula ma'aikata, ko kuma abin da za a saida da sauƙin al'umma ka da an tsawwala musu saboda diesel da suke siyi haka. Amma duk yadda za a yi aka na samun wutar lantarki, to za ka ga cewar cost of production ɗin yana sauƙi ƙwarai da gaske. So nan za ka da ba dubban mutane za a ɗauka aiki, sai ka nemi duk matasanmu nan masu yawo a gari ba aiki ka rasa. So ina da wannan tsarin, duk abin da zan yi ga cewa wannan abin ya ci gaba da aiki, an ƙara faɗaɗa masana'antu. Mafi yawancin mutanenmu da sai sun je Kano sun rika so wasu abubuwa ko su Nijar ɗin nan, to za mu ga cewa dukkanin za mu iya buɗe ma'aikatu masana'antu wanda duk abubuwan da ake taya a so Kano da zama to akwai masana'anta a nan. Because zan iya tunani, na san kana da irin su biye goba ɗin nan, abun fulawa, duk ga suna da abu
amma saboda rashin wutar lantarki wuraren su mutu. So yana daga cikin tsari na zan tabbatar da wancan wutar ta yi mun gyara ta. Na ji duk effort da zan yi da gwamnati tarayya ni zan ma yi from step to step, ba zan huta ba sai mun tabbatar da ta fara aiki mun fara cin amfanin ta. Domin ina da tsarin gayyato abokanmu. Katsina za a ga cewa da izinin Allah kafin mu sufa tana da ta koma kan jihar Kano wajen masana'antu. Domin gab da buɗa mai duwa sassa Allah ya taimaka. Wani tushen talauci da fitintine shi ne al'amarin halin da ƙananan hukumomi suka samu kansu. Ka yi kansila, ka yi shugaban ƙaramin hukuma, ka san ƙaramin hukuma kwarai da gaske. Ƙananan hukumomi a jihar Katsina suna cikin wani hali. Zan ba wakilin bakan na domin ya yi mai girma sanata tambaya kan al'amarin da ya shafi halin da ƙananan hukumomi suke da shi da kuma shirye-shiryen da suke da shi na farfaɗo da ƙananan hukumomi da kuma harkar masarautu. Mai girma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, za mu so mu ji daga cikin tsare-tsaren da kake da shi idan Allah ya sa an samu gwamnati dangane da maganar ƙananan hukumomi. Wani tsari ne ake da shi wanda zai waiwayi ƙananan hukumomi, musamman duba da kasafin kuɗaɗen da suke shigowa na ƙananan hukumomi, wanda wani lokaci ana ɗan samun tangarɗa tsakanin gwamnatin jiha zuwa ƙananan hukumomi. Sannan kuma wani rahoto da muka yi dangane da ƙananan hukumomi, mun gano cewa akwai ma'aikata waɗanda suna kajuwar wajen shekara 20, wasu ma 25 kuma fiye da haka, har yanzu ba a maida su suka zama ma'aikata ba. A can baya an sha alƙawarta musu cewa za a maida su zama ma'aikata na dindindin, amma hakan ba ta samu ba. Za mu so mu ji ko su ma za a waiwaye su. Batun masarautu, jihar Katsina tana da masarautai Katsina da ta Daura, su ma suna bukata a waiwaye su. Ko ita wannan gwamnatin taka akwai wani tanaji da ta yi wanda zai waiwayi masarautun Katsina da na Daura idan Allah sa an samu nasara? Yanzu wasu mutane na bukatar a yi a takaice saboda akwai tambayoyi da yawa kuma alhamdulillah. Kamar magana ƙananan hukumomi kamar da su tare wannan wurin ne na yi zama shugaban ƙaramin hukuma, na san mahimmancin ƙaramin hukuma ƙwarai da gaske. Babu gwamnati wadda ta fi zama mai amfani da al'umma kamar gwamnatin ƙaramin hukuma. So maganar da rike kuɗin ƙaramin hukuma idan Allah ya gani da nasara babu. Kowace ƙaramin hukuma cikin izinin Allah za mu saka musu kuɗaɗen su, amma za mu sa ƙwarai da gaske. Za mu sa shi ƙwarai da gaske cewa naira ɗaya ba za ta fita a kashe ta wata hanya ba, hanyar da ta dace za ta amfani al'umma ba. Yanzu ka ɗau lokacin da muka yi shugabannin ƙananan hukumomi za ka tabbata cewa su ba a yi kuɗaɗen. Shi yasa za ka cewa har yanzu tun daga lokacin da babu wani shugabannin ƙananan hukumomi da suke da kima ga al'umma kamar wanda muka lokacin. Kuma tun daga aka daina wa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su ya sa talauci zai kafin musamman a arewa. Saboda akasarin mutanen babu wani so daga noman nan sai gwamnati mutane yawanci suka dogara da su. Ƙananan hukumomi nan ne wuraren da al'umma suke zuwa su an samu sauƙi. Kaga mai kwalbati yana yi, mai makaranta yana yi, mai asibiti yana yi, mai magudanar ruwa yana yi, mai islamiyya yana yi, masu yin hanyoyi suna yi. Amma yanzu dukkan wannan waɗannan ayyuka babu. Za ka tabbata gwamnatin jihar ta cinye na cinye na ƙananan hukumomi. Idan 1 tiriliyan yau a Katsina ya zo cikin Katsina, talakan Katsina bai san tiriliyan ɗaya ta shigo biyar, babu inda wannan tiriliyan ɗaya za ta amfana da shi. Saboda kawai kuɗin suna surrounding da wuraren ba sai mutum biyar ko goma ba.
za su ba su kansu kwangila in za a yi kenan ma, ko kuma abu hanyoyi marasa amfani inda ba su da wani fa'ida ga al'umma a yi ta ba da approval ana zubar da kuɗin hakan, ko kaga cewa an samu wasu mutane na musamman duk satin duniya ana ɗauko ɗaruruwan miliyoyi da dukiya kuma ana raba musu ko ta wanda wasu za ka haɗa iyalansa ciki ko yaron goye yana da wannan kuɗin duk sati da iyalansa. Haka wani muka ji wannan abu kuma ba wai ƙarya bane, tabbas a gwamnati mai ci ya za a ci gaba. Su ina ba ka tabbaci mun ƙara mu za mu ba ƙananan kuɗin su, za mu tabbatar da cewa kowace ƙaramin kuma akwai budget. Shekara muna tunanin za ki samu kaza, menene kuke so ku yi wannan ƙaramin kuma a wannan shekara. Ayyukan da kila sai mun yi haɗin gwiwa da gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi mun yi haɗin gwiwa, wanda ƙaramar hukuma za ta iya yi mu tabbatar da cewa za a bi budget, amma yanzu ba abin budget kasafin kuɗi. Babu ƙaramar hukumar da za ta ce ga shi a shekara ta yi tsarin yadda za ta kashe kuɗinta na shekara, da kuɗaɗen shigarta da kuɗaɗen da ake tunanin za su fito da gwamnati ta kai. Random kawai ake kashe kuɗi anyhow. To shi yasa babu wani ci gaba. To mu za mu tabbatar da cewa mun yi tsari, kowane shugaban ƙaramar hukuma za mu tabbatar da kasafin kuɗi ya yi, sannan mu gane oke menene in kuɗi sun zo mun san cewa akwai al'ummar gurin da suna da buƙatar aiki iri kaza iri kaza iri kaza. Za mu tabbatar da ni matsayina na gwamnati da mu making sure an kashe kuɗin nan ta hanyar da ya dace a kashe su, wanda al'umma za su amfana. girma sadaka batun kuɗi da ƙaramar hukuma sai maganar masarauta ko akwai watan masu kajuwa. Yawwa wannan su kuma muna da wannan ina jin wannan kuce-kucen kwarai da gaske, wanda kamar yadda ce tun da muna da ƙarancin ma'aikata, kusan za ku da garfatunin da muka samu cewar shekaru da dama ana ta ritaya amma kuma ba a replacement. So in ka diba kamar musamman wajen ɓangaren ilimin nan ne muke da deficit na ƙarancin malaman makaranta ko na firamare ko na secondary school. In muka bi shi ma za mu duba muka cewa waɗannan kashuwa yaya ilimin su yake. Idan akwai masu ingantaccen ilimi wanda ya dace lallai mu ɗauke su permanently, yana tabbatar maka za mu ɗauke su. Wanda kuma ranar disengage nasu amma da wasu wurare kamar wuraren da muke cewa na tallafa musu mu ce ba su wani tallafi mu ce to a je a kama kasuwa ko a kama dai wani abu da sauransu. Ba za mu dai suka yi wasu a titi suna yawo ba. Za mu tabbatar da in mun rabo ka da nan za mu yi a kanan mu, kuma kila inda za mu rabo ka kila inda za mu ce bican kila waccan hanyar ta fi na inda ka rabo ka. Muna son cikin ƙanƙanin lokaci al'ummar jihar su gane cewa an samu canji na alkhairi ga al'umma. Masarautu za mu yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa ƙwarai da gaske, su ma za mu sa ido ƙwarai da maganar masarautun nan, domin in ka ɗau irin challenges da muke da su misali na ɓangaren tsaro, zai yi kyau zai fa'ida matsayinsu na iyayen ƙasa ya zama an yi aiki tare kafaɗa da kafaɗa don kawo ƙarshen matsalar tsaro. A ziyarar da muke na yaƙin neman zaɓen na samu kuka da mafi akasarin hakiman nan musu, da hakimin da ya ce min da kanshi sai dai ya tai kwamfuta santa da ya tsaya bakin shi na hakimi in za a buga mai takarda, ba su damar ɗaukar ko mutum ɗaya ba su da shi. Za ka tada kuma waɗannan dogarawa
su ma za ka ji suna kuka cewa babu wanda ake ma albashi, ko kuma ka tattara hakimi yana da dogara biyar, kila mutum ɗaya ne a cikin firma, sauran mai gidi shi hikimomi ya iya bin shi a cikin shi. So za mu tabbatar da cewa Allah ya kai mu da nasara don sa ido da magana harkar masarautar nan kwarai, mu tabbatar da mun gyara al'amura, abubuwa suna tafiya daidai, domin su ma su tsaya su yi aiki ga al'umma yadda ya dace, domin al'umma su ci gajiyar wannan masarautar su ma. So ba za ka iya samun nasarar haɗin kan mutum ba idan akwai lalura cikin shi, ba zai samu damar ya sake ya yi abin da ya dace ba. Idan za ka tura mutum can amma yana tunanin abinci gidan shi ko yana abu, dole kai tunanin ya samu ha'inci a nan gaba. Za mu tsaya mu tabbatar da cewa an yi adalci, kuma yadda yake duka da wasu abubuwan da ake na ba daidai ba, mu ga cewa shi ma an gyara abin ya fita daidai da dokar ƙasa, daidai da kuma yadda zai da rayuwar al'umma ya zama to suna amfana da wannan masarautar. na san ta akwai kudurce-kudurce da yawa, akwai niyya ta alheri sosai da sosai. To da kuma wani abin da muke ganin cewa ba karamin cikas ba ne ba a al'amuran gudanar da gwamnati a jihar Katsina. Wannan batu shi ne yawan ɗimbin bashin da za ka gada, ga ɗimbin bashi ga kudurce-kudurce masu alfanu da alheri gare ka. Ya za a tafiyar da waɗannan abubuwa guda biyu? Tafiyar da amin tambayar da zan ba Abdullahi Izma Yamadi na Trust TV dama ke ne. Wato jihar Katsina jiha ce wadda take da bukatar hanyoyin kuɗaɗe shiga kwarai da gaske. Baya ga wannan sai ga basu suga na ciki da waje kamar yadda muke samun rahotanni. Zai zama kalubale kwarai da gaske ga wanda zai gaji wannan gwamnatin, ya duba hanyoyin da zai ga ya saki ko kuma ya rabu da wannan basu suka domin ya Katsina su samu dama. Ya za a biyo ma wannan tsayin da rabuwa da basu suka? To alhamdulillah wannan gaskiya ne ka faɗa, domin kan ba ƙaramin jan aiki ba ne duk wanda zai yi, domin da an waje wani da raga abinda ma ya yi kenan, sai an goma a ga abinda ma ake koyo ya fito. So za mu duba ainihin shi kan shi mutum bashin mu ga, ai akwai bashin da in kaga cewar yadda aka ciyo shi ba a kashe shi yadda ya kamata ba, kai rubuta ɗin shi. Wani kuma wanda an ciwo an kashe yadda ya dace ba wanda ya taɓa, sai in a lokacin biyan nashi akwai tangarɗa, dole kila sai ka sake zama da waɗanda suka wada bashin, ko ku ga yadda za su sake wata yarjejeniya wanda ciwo da bai takura jihar ta kasa mutu ba. Kuma babban illa ma mafi yawancin jihohin nan, yawancin bashin da aka ci ma sai da 2023 kuma za a fara biyan bashi. To kaga lokacin da za a samu matsala kwarai da gaske na magana kuɗaɗe na yin ayyuka, kamar da kace muna da ƙudure-ƙudure da dama da gumnace da dama wanda muke so mu gudanar da shi ga al'ummar jihar Katsina, kuma da abubuwan nan magana cikin wannan sai da dole ya kasance za mu kullo da wasu sassa yadda za mu samu kuɗaɗen shiga. In ka ɗauka yanzu ka dubi jihar Katsina, ka ɗauka su da muke da su, kamar yadda na cewa na zauna lokacin za ka tada ƙaramin hukuma ga manya-manyan kasuwa, amma in ka lura abubuwan kasuwar ta ce sai ka ji wakila da ɗaya aka samu da naira 10,000. Za ka tada kawai sai wani tsari na cewar idan kasuwa za a kai kaji gidan wani, kaji gidan wani, kaji gidan wani da kuɗin mutane.
haraji misali ƙaramin hukumar da ya kamata tana da kasuwa ta ashirin na ɗaya sai ka tada an ci kasuwa an tashi an ji an sa naira 5,000 ko dai an shi miliyan ɗayan nan amma 900 da kaza ɗin nan da an rage su a ce wannan an kai an sai mai kaji an kai don an toshe baki kai ne magana wancan an kai mai kaza wancan an kai mai kaza so virtually za ka tada kasuwannin babu wani amfani da suke ma al'umma na wajen shi kuɗaɗen shiga rabenin ma za ka tada cewa ba an sa ake da ita yanzu su dole nan ma za mu sa ido kwarai da gaske mu tabbatar da cewa duk kasuwannin da muke da su da mutanen da ya kamata su riƙa biyan haraji da ya cancanta ana biyan haraji ba kuma tare da an muzanta ma al'umma ba an takura su an sa su cikin wani yanayi in ka ɗau magana ɓangaren noman nan kawai in kake wasu jihohin yanzu in ka yi lodin trailer dawa ko masara za ka tada dubu akwai abin da ake biya mishi amma a nan ko ana an sa kuɗin to ba su shiga hannun gwamnati an waye gari nan jihar gwamna na rubuta nan ga revenue officer yaya nawa aka tara ga nan na abada a ji a kai shi ba a wani su shiga cikin asusu to kai da ke an sa ka an shi miliyan 50 gwamna ya tura an shi miliyan 30 wacce idan kama sai ka kama da ita ba su za ka ci za ka saba inda ka gane da kuɗin kamar fasin da mutum shi to duk wannan lapses ɗin shi ne kuwa ga ina ta maimaitawa ina nana ta cewa za mu shi kafafi wanda kuɗaɗen gwamnati na fita ba bisa ƙa'ida ba kuma da kasuwannin nan zan zauna a gane ma wani tsari da musu kamar na ce zan ɗauko expert ƙwararru kan tattalin arzikin ƙasa ga katsina ku kallon mai ita so nake daga samun biliyan 5 a shekara a wata inda wanto zan yi albashi jiha da lokacin gamin ba tare da na jira kuɗin gwamnatin tarayya ba in ce ku bani ko ban su kullo da tsarin da za mu takura ma al'umma abu dai wanda yake za a yi al'umma kuma ba tare da suna ji a jikinsu ba zuwa ga wani ya zo yana maɗanta musu ana takura kuma akwai hanyoyi yi ne ba aiki sannan ga boda nan muna da shi mai girma ɗan takararmu na shugaban ƙasa da ya nuna admission din Allah kai shi da nasara zai buɗe mu boda wannan boda ita ma ai resource control ɗin ce nan tunda ba ruwa gare mu ba mai gare mu ba boda ita ce resource control nan dole ya kasance matsayin Allah a albarkace mu da ita gwamnatin jihar da tana amfana da ita yana da cikin tsari na ita ma a wakila ta boda kawai zan iya yin albashi da kuma wannan kamfanoni da muke ce muku za mu jawo abokanmu a zo a bubuɗe a ga cewar kaga ɗin tsofi da dutse ɗaya yaran mu su samu aikin kuma gwamnatin mu ta samu kuɗaɗen shiga shi kanshi ɓangaren noman nan idan ka gyara ɓangaren noman nan ta nan kaɗai shi ma ba ƙananan kuɗi gwamnati za ta ga samun ta kuɗaɗen shiga ba yanzu misali sai in ce ok manoman mu na yi assessment cewa buhun masara na kama musu naira 10,000 na buɗe wata ma'aikata don sauƙaƙa manoma da tabbatar da manoman suna sai da amfanin gonar su ba bisa sun asara ba sai in ce kowane manomi a riƙa ƙara mai kashi 30 bisa 100 ya zama to riba amma gwamnati za ta ɗauki haraji kashi 5 wanda zai zo kuma ya siya daga hannun gwamnati misali ko wasu kamfuna da zamu da yarjejeniya da su ma an za su yi zamu rika ɗauka haraji irin adadin noman da muke nan ƙasa na yi business ɗin auduga mun waye gari da kowane rana sai mu nawa sama da miliyan 100 kuɗaɗen auduga ga ya shiga ƙasa kuma man a rana sai kaga area nan a jihar Kaduna sai a raba naira biliyan 10 kullum so in ka ɗau wannan za ka tada nan kai shi wannan ɓangaren in gwamnati ta mai da hankali haraji nawa za ta iya ansa irin ajiyar noman da ake trailer nawa ake tadawa don dima sai a da trailer 200 a kasuwa ko da biyu
muna da wannan manya-manyan kasuwa. In ka ɗauki kasuwar mai addu'a, shanu tirela nawa ake tarawa, tumaki da raguna tirela nawa ake tarawa. In ka ɗauki caranci, in ka ɗauki jibiya, ka ɗauki irin su bako, irin su kankara, irin su kafu, manya-manyan kasuwanni ne wanda ana tara tireloli na amfanin gona. Akwai wani da wani yake ba labari ce akwai kasuwar ɗan dama wani da su wuce a bashi duk sati zai ba da miliyan 100 da wani abu rabin. So in ka zo ka inganta wannan kasuwar ka yi mata tsari na zamani wanda su kansu mutanen za su ba da kuɗin don jin daɗi ma da annashuwa ba su takura ba. A kawo wani tsari na su wanda za su amsa amfani za su rika sayen shi da inganci, babu hayanci, babu wani abu wanda zai saida shi ma da san. Za ka ga cewa ana biyan kuɗin ba tare mutum yana tunanin wani abu ba. Saboda mafi yawancin wanda suke biyan kuɗin ma za su ga cewa ta mun biya kuɗin ma wannan zai sa kuɗin a jihun shi. Wannan na sa su gwiwa su ce sanyi ma da su biya kuɗaɗen haraji. Sannan sai ka ɗauka shi ka ɗau haraji yanzu gida na ake biyan wa a house rent. Ka ɗauka ga abubuwa nan dai daban-daban da su. So ina tabbatar maka cewa da izinin Allah za a samu hanyoyin da Katsina za ta zo na gaba wurin an san kuɗaɗen shiga Allah kan yi nasa. To Allah ya da mai girma da takarar jam'iyyar PDP Alhaji Sanata Yakubu Lado. Abubuwan suna da yawa. Akwai wani babban muhimmin al'amari wanda sai da shi ne duk irin waɗannan kudurce-kudurce naka za su tabbata. Shi ne batun tsaro. Bayan mun manufashi daga KTTV. To ai kamar yadda ka faro shi hida ta tambayar Alhaji Habibu. Girma sanata, matsalar tsaro ko shi kalubalen tsaro abu ne da kamar yana nema gagari kundila a wasu sassa na ƙasar nan, wanda jihar Katsina ma na ɗaya daga cikin jihohin da ke fuskantar irin wannan matsala a wasu sassa na jihar nan. Wani tsari ko tanaji kake da shi idan Allah ya nufa ka zama gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, yadda za a tunkari wannan abu da ake nema ya zama kamar wutar dare a wasu sassa na ƙasar nan? To alhamdulillah, wato ishu na maganar tsaro kullum za ka ga yaɗin zaɓen shi ne kusan abu na farko wanda muke ba muhimmanci ko muka ƙaurin Allah kai mu ga nasara za mu ba muhimmanci fiye da komai. Domin duk abubuwan da muke zayyana waɗannan sai da tsaro, sai da zaman lafiya, al'umma ma za ta samu nutsuwa cewa ma a in ce makaranta ko in ce kasuwa ko ina son in ga hanya ko in ce wasu yayi. Farko dai abin da na fahimci da shi, hidimar tsaro nan bai dace a mai da ita hidimar siyasa ba. Ina ga wannan da aka zama an mai da harkar tsaron harkar siyasa yana ɗaya daga cikin abin da ya ja gaba mu samun nasarar maganin tsaron nan. Tsaro magana ce ta abu na sirri, ba abin da za a zo kan kafofin yada labarai ba ana tallashi cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ban taɓa ga haka tsaro a mata haka ba. Shi yasa kuka cewa mun kasa kai ƙarshen matsalar tsaron. This is fahimta ta ke. Yaƙi ne kake da wasu 'yan ta'adda. Za ka zo ka shiga kafofin yada labarai ka ce ga nan zan zo in kawo muku haƙi. Za ka shiga kafofin yada labarai ka ce ga nan na so makamai iri kaza. Za ka so ka shiga kafofin yada labarai ka ce ina nan zan turo kaza. Ni ina ganin wannan bai dace ba. Shi yasa aka kasa samun nasara.
because kana gaya wa mutanen can ku shirya ga shirin da ne zan zo da AK-47 to shi kenan bari mu dau AK-49 ko RPG a intanet bindiga da kai taka kila kai sai ka matsu kusa da ni gidan sun da yake zuwa wani da wanda zan iya harbo ka kilomita kaza oke da mutum 100 za ka zo ka gurin tare da mutum wani abu ne wannan wanda yaƙi ne dan sunku so ni ina da tsari wanda kamar yadda nace ban bayyana ma duniya haka cewa ga tsarin da zan bi ga tsarin da zan bi za ku wani gari ta jihar Katsina ku tashi ku ci ku rasa ya aka yi illa akwai abubuwan da za a iya bayyana kamar yadda na ce ma farko akwai abubuwa muhimmai da dole sai kai maganin su sannan ka iya cin nasarar wancan matakan da za a ɗauka wanda kamar yadda ce ba zan bayyana ko zani mu ɗauke su ko ga irin samun da rani amma za ku ga aikace in abin ya riga mun wannan sai kai yaƙi da cin hanci da rashawa kamar yadda na gaya maka saboda ne in ka diba al'umma sun mai da harkar tsaron nan ne hanyar da za a cuci al'umma ana ce ai ba a bincika bangaren tsaro su kowane mai mana da iko sai ya zo ya karya da karere ta hanyar tsaro yanzu almudanar da muka fancaro kwanan nan an shirya kowace lokal zaman ka ji rashin imani da rashin tausayi kowace lokal zaman za a ɗauka mata miliyan 220 da wani abu waɗannan wanda zuwa gama 10 tsaron nan ya shahi su an shirya an komiya an ba da approval cikin jama'an abu wani mai tsoron Allah ya yi halba mana information kowace lokacin gaman da ƙarerai har da magani za a sai kaza za a sai kaza duk inda ne wa sunan tsaro amma kuma kwashe kuɗin da ko naira 10 ba za a sa harkar tsaron ba saboda an san wurare ne ɗauke dama suna amma da matsalar tsaro so duk wanda ya zo bincike ma ba zai kalli na ba za a ce an kashe harkar tsaro to in shugabanni sun mai da wannan hanyar samun abu kaga babu yadda za a yi harkar tsaron nan a kawo ƙarshen wannan ke da shi sa nace sai ne yaƙi da cin hanci da rashawa an gurɓata su kansu ma'aikatan da kowa ya mai da wannan hanya ce nan ne zai samu kuɗi da zai ce ana can ana kashe al'umma ba su damu su dai wani abin shigo a cikin su ta wannan hanya sannan ishu na maganar shaye-shayen nan mutane ba su fahimci cewa shan kana cikin hankalinka ba ka faɗuwa nan kawai ka zo ka kama al'umma in dai kana da hankali dole sai imani ya shigo maka mutum bai zage ka ba bai kunkule ka ba da yin wani ba na wani ka zo ka kashe su so ana shan miyagun ƙwayoyi wanda ke ɓatar da hankalin al'umma lokacin da suke aikata wannan ta'asar babu wanda yake da hankali a jikin shi so kaga cewa sai mun tashi tsaye mun yaƙi da shan miyagun ƙwayoyin nan mu tabbatar da masu fatocin ƙwayoyin nan maɗau matakai miyagun ƙwayoyin su da shugaba mu tabbatar da mun ɗau matakai kan masu saida su da kuma masu shan a daina gurɓata mana yara ana rubuce nasu ana zuwa a ba su ƙwaya because in aka kama sai ga yi cewar mutum ya biya kashe mutum duka ne ka jiki da 5,000 a kawai shi to mai hankali wanda ke cikin hankalin shi zai je kashe mutum kan naira 5,000 to illa kwaya ke so dole za mu yaƙi da wannan sannan maganar rashin aiki because ai in ka diba rukutu suke kullum talauci ya yawa ka tashi ka gama karatu ka yi aure kana da iyali ka rasa inda za ka je ka samu naira 1,000 da za su ci abinci da ka samu ba da suke ci ba abin da za a yi kawai ne abin da za a yi dan gidan wani mu je mu goye shi wani gida ga dan kangwancin mu je mu goye shi a samu bakon nan ba a kira uban a ce ya kawo kaza da sun yi trying wannan sun yi subsidy shikenan ya ce to abin da za ku mu raba kuɗin a so makami nan sai shikenan sun ga wata sai a ce sai su shiga daji sai su samu wata kungiya sai su shiga ba rashin aikin ya kawo wannan ba in akwai abin yi tun da sai ka tashi ka wurin aiki lokacin da zaka dawo ma
yamma ta yi ka gaji tubis abinci za ka kila kai salloli ka kai gado ka kwanta gobe ka fita ina za ka samu wasu guru da za su zauna har su zo su bata ka. So these are the fundamental things da dole sai an addressing nasu, an rage zalunci da gwamnati. Matasan nan na zama su ce yau an kawo maka tsana kaza amma ga wasu mutum biyu ko uku sun zauna sun ɗauki kuɗin nan, wani sai ce to me amfani wannan, ni gara in je in yi kaza ma in yi kaza. Ko su ji yau ga su ce yanzu kawai saboda zuwan wane ga muna mu ba mu ci ba mu sha ba a ɗauki kuɗin mu haƙƙin mu ne za a kashe miliyan 100 kaza don wane zai zo wannan. Kuma ɗan siyasa ya tashi shi yana siyasar nan bai ɗaukar fasimin kuɗin shi sai a ce kuɗin mu na al'umma ba mu da ruwan sha ba mu da kaza su za a yi ba a yi amfani da su. Yanzu abin da kake ja nan muke samun information duk inda ake pompe ruwan sha an daina saboda babu alif, kwaman alif da za a sana nawa babu, ku bincika ku ce. Amma an ɗau miliyan 100 kusan 5 yanzu za a kashe saboda wani ɗan siyasa zai zo gobe. amma gwamnati mai ce ta ce ta gyara wato gidajen ruwa musamman na jiwa da sauransu domin Ina tabbatar in ka tashi nan ku bincika ku ce. Yau sai da aka tattara da las karo nan aka tara alif, that is an ajiyo kenan kawai. In ka ɗauki zobe da zasu fito da ina ne babu ma wannan su mas ma an daina. mai girma sanata ganin waɗannan tarin kudure-kudure da tsare-tsare da gwamnati ke shirin tunkara in Allah ya sa an kai ga gaci dukkansu ba su aiwatuwa sai da sa hannun ma'aikata waɗanda su ne ƙashin bayan tafiyar da aiki a gwamnatance. Akwai wani tsari da kake da shi musamman ganin cewa an inganta jin daɗin ma'aikata musamman ta fuskar samun albashi kankare da allowance da kuma wasu abubuwa da suka shafi fansho da gratuity da makamantansu. Girma sai ta muna buƙatar a an sauran tambaya saboda Alhamdulillah kamar yadda ka sani ma'aikaci kamar yadda na kusan ne adresu wannan ma'aikaci because na ce ka inganta rayuwar ma'aikaci ya ji daɗi ya samu natsuwa kwanci hankali zai iya ma abin da kake so. Kuma yanzu na ga muku cewa za mu yaƙi cin hanci da rashawa. Ma damar ba ka tsara haƙoƙin ma'aikatan nan ba to ba za ka haɗa su magudu ba. Za mu tabbatar da duk haƙƙinka da wanda doka ta yadda a biya ka mun tsare maka shi. To kuma in ka taɓa kuɗin al'umma to kai kake ka ga kai ma doka za ta hau kanka. Za mu tabbatar da ana yin albashi iskan kai ana biyan haƙoƙinsu. Fensho dama wannan kusan yakan ce da albashi lokaci guda ana biyan wannan. Gratuity ko biliyoyi ne za mu zo mu tattara because so far magana da muke muku ga a binciken abin da ya nuna mana ana bin kusan biliyan 20 da wani abu, kusan biliyan 25. Local government ina jin biliyan 10, state 15 wasu 11 haka na gratuity. So ga kuma gashi kun faɗa dubban biliyoyin bashi kusan sama da 100 biliyan ana shi ma wanda aka ciwo kuma za a fara deduction ɗin 20 da amin cikin 2023 ɗin nan da za mu shiga da muke ciki sau kuma muna ciki already. To kaga kamar na cewa ƙalubale ne kwarai da gaske da gwamnati za ta fuskanta na kuɗaɗe sai dai Allah cikin ikon shi da ramar shi yana da hanyoyi daban-daban kuma kamar yadda ce in muka shigo duk wani expenditure wadda take ba ta da wani mahimmanci ga mu yankin nata. Kaga cewa yanzu gwamnati zai ta nan da Kano sai an ba shi miliyan 30 idan me zai zo wannan miliyan 30 ina aje mutum nawa zan biya gratuity da ita. To duk irin wannan expenditure ko in zauna duk sati ina ko ɗaruruwan miliyoyi ina rarraba mu wasu masu 250,000 daban, masu 500,000 daban, masu miliyan 1 daban, masu miliyan 4 daban da sati. So in ka ɗauki wannan yanzu in ka ce wannan duka ka soke shi mutum nawa za ka biya gratuity. Ai da ana yi gila da hannu ba abin manufofin. To duk irin wannan lapsus din za mu tabbatar da mun tafiya an ba ta zama da babu wani
amfani gwamnan ka wajen kuma zan je nan da nan a ce sai an bani miliyan kuɗi wata kuma security board duk watan duniya sai an ɗauki miliyan 140 me ake yi su ba hidiman security na ake yi su a jihu ko ake sa da nan ana ɗauka da sunan security to mai girma sai da ɗan takarar jam'iyyar pdp na gwamnan jihar katsina sanata Yakubu Lado Danmarke mun gode kwarai da gaske tsawon lokacin da ka ba mu musamman jaka fiye da yadda kai tunani a madadin gidajen